Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shiri ne na musamman wanda muka shirya shi domin koyar da al'umma yadda ake karatun Hausa. Ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ɗalibi ne, ko kai musamman almajirai waɗanda suke karatun Alƙur'ani. Mun mai da hankali a kansu ne sosai saboda mutane ne wanda suke neman ilimi na addini. Amma saboda zamani da ya zo na karatun boko sai waɗansu suke kuskure cikin rashin sani suke musu kallon jahilai saboda ba su iya karatun boko ba. To wannan dalili ya sanya muka fitar da wannan sabon tsari domin koya wa al'umma karatun Hausa domin shine foundation, shine ginshiki na iya karatu na boko. Bayan mun koyar da yadda ake karatun Hausa, mutum ya iya shi sosai, ya iya karatu da rubutu na Hausa, za kuma mu fara koyar da yadda ake karatu na Turanci na boko dalla-dalla. Bayan ka iya wannan, sannan za mu koya maka Turanci, ka iya Turanci, ka iya magana da Turanci, ka fahimci Turanci. Wanda wannan zai baka dama da ƙofofi na samun wato tagomashi da samun damammaki na sanin ilimi na zamani kama a waye a goge da kai. Domin abin duniyar da muke ciki ba wai takaddun boko ba, a'a, ka iya Turanci, ka iya karatun boko yana da muhimmanci saboda zamani da muke ciki. Don haka wannan darasi na farko za mu koyar da kai yadda ake karatun Hausa. Allah ya ba mu sa'a. Wannan littafi ne na rubuta shi na koyon karatun Hausa. Kuma idan kana buƙatar wannan littafi za ka shiga intanet ne kawai. In ka shiga intanet, ka shiga Google kawai. In kana shiga Google kai tafin ɗin koyon karatun Hausa zai kai ka shafin da za ka yi. Amma a ƙarshen darasin za mu koya maka yadda za ka je ka cire wannan littafi da muke amfani da shi wajen koyon karatun Hausa domin kai amfani da shi wajen koyon darasin da bitan darasin. Sannan akwai labarurka da muka rubuta a shi ƙarshen littafin wanda kana buƙatar ka je ka karanta labaran sosai wanda za su ƙara maka ƙarfin karatu da rubutun Hausa. To wannan littafi dai da na rubuta shi ni Yusufuddin A. Yusuf, kun ga gashi nan. A farko aka ce koyon karatun Hausa a sauƙaƙe na Yusufuddin A. Yusuf. Game da marubucin wannan labari ne game da marubuci. Kana so ka san wane ne marubucin wato wanda na rubuta shi, za ka ji ka karanta shi wannan ba matsala. Wato darasi na farko. A darasi na farko akwai haruffa. Shi wato karatun Hausa da rubutunsa ya samu harafinsa ne da wato haruffansa ne daga haruffa na Turanci. Sai dai a cikin haruffan na Turanci akwai haruffan da ba a amfani da su a Hausa. Amma yanzu wannan su ne haruffan, kana buƙatar ka sani. Domin dama a wannan darasi bayan mun gama koyar da karatun Hausa za kuma mu koyar da karatun Turanci, daga nan kuma za mu koya maka yadda za ka yi Turancin. To wannan ma yana da muhimmanci ka san wannan haruffa. Akwai wato kamar da ka gani akwai A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai E, akwai F, akwai G, akwai H, akwai I, akwai J, akwai K, akwai L, akwai M, akwai N, akwai O, akwai P, akwai Q, akwai R, akwai S, akwai T, akwai U, akwai V, akwai W, akwai X, akwai Y, akwai Z. Wannan wato manyan baƙaƙe kenan, manyan haruffa, wato capital letter ake kiransu. Sannan akwai small letter. Domin su capital letter ɗin na manyan baƙaƙe ana amfani da su ne yawanci a farkon rubutu, ko kuma akwai wato kaman babban heading da ake yi na rubutu. Ba a amfani da su a rubutu na yau da kullum in za ka rubuta komai da komai. A ƙananan haruffa ne ake amfani da su, kaman farkon suna ne ake amfani da su manyan baƙaƙe da wasu wajaje dai haka. To wannan shi ga da ake rubuta su ƙananan haruffan nan: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan su ne ƙananan haruffa. A Turanci ana kiransu small letters. Wancan manya capital letters,
wannan kuma ana kiransu small letters wato ƙananan haruffa kenan. To daga cikin wannan haruffa na turanci aka sami kuma haruffa na Hausa. In kuka lura za ku ga akwai haruffan da babu su, wato a na turancin an cire su, kaman X akwai babu shi, akwai kaman V babu, wannan P ɗin ma da kuke ganin ta babu ita, maganar gaskiya babu P, amma wani lokaci akan yi amfani da shi, amma it's not official gaskiya, amma mun sa ne kawai. Amma ita P ɗin da kuke ganin ta yawanci ba a cika amfani da ita ba, a kalmar Hausa babu P, amma dai mun sa ne a nan kawai saboda dai wani lokaci akan yi amfani da ita kamar yan gayu haka suna amfani da P haka dai, amma in ka rubuta ma za a gane me aka rubuta, amma babu P a dai officially a harufin Hausa. To akwai shine muka ce akwai A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P na faɗa muku, R, S, T, U, W, Y, Z. Kun ga babu X, babu V, ba wannan. So kuma akwai haruffa masu lankwasa, akwai B mai lankwasa, akwai D mai lankwasa, akwai K mai lankwasa. Wannan B mai lankwasa ana cewa ba, zaka ji ana ba, wato ba. Wannan kuma ɗa, ɗ. Wannan kuma ƙa, ƙo. Wato wannan su ne masu lankwasa a Hausa. Sannan akwai tagwayen haruffa, wato kaman FY, fair, akwai gwa, akwai fair, akwai gwa, akwai gya, akwai kwa, akwai kya, akwai kwa. Wannan mai lankwasa ne, wato wannan wajen ana so a rubuta mai lankwasa ne, shi isa aka rubuta shi, wato akwai wannan mai lankwasa a nan, su da haka wannan wajen lankwasa ne, shi isa kuka ga aka yi. Akwai kwa, akwai sha, akwai tsa, akwai ya. Wannan wato fiya, gwa, gya, kwa, kya, kwa, kya, sha, tsa, waya. Wannan bara ku gane me muke nufi ba, amma sai mun zo a rubutun muka fara za ku fahimci me ake nufi. Sannan akwai wasula, wato wasali, akwai baƙaƙe, akwai wasali. Wasla na Hausa su ne A, akwai I, akwai O, akwai U, akwai E, kamar yadda kuka gani. Amma ana kiran shi A, E, O, U, E. Wannan shine A, E, O, U, E. Waɗannan su ne wasla na Hausa yadda ake faɗan su kenan. Wato A, E, O, U, E. Sannan akwai baƙaƙe na Hausa, wato su ne kamar manyan kalmomi, manyan baƙaƙe waɗanda aka haɗa su da wasalan nan sai ba da wani sauti. To baƙaƙen nan akwai wato ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, wa, ya, za. Wannan su ne baƙaƙe na Hausa, wato ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, wa, ya, za. Sannan kamar da na faɗa muku akwai harfan da ake haɗa, baƙaƙen da ake haɗa su guda biyu su ba da wani sauti, shine kamar fiya, gwa, gya, kwa, kya, kwa, kya, sha, tsa, ya. Kai wannan shine ya. Wannan nake faɗa muku ganin su kamar an maimaita guda biyun nan, ana musu lankwasa ne a nan, akwai lankwasa shine yake ba da wannan sauti na kwa, kya. Wannan shine bayanan. Akwai gaɓoɓin kalma, wato wannan gaɓoɓi na kalma su ne wato aka haɗa baƙi da wasali me zai bayar. In kuka lura za ku ga an saka akwai wasalin nan na A, E, O, U, E, sannan na ba me zai bayar. Kaga shine wannan muke cewa ba, shine za ku ga an ce muku in kuka ga an rubuta B da A, ma'ana ba kenan. Aka rubuta B da I, wato B. Wannan B da O kuma bo, B da U kuma bu, B da E kuma be.
so duk inda kuka ga an haɗa su sautin da ku faɗa kenan ana haɗa su waje daban-daban su da haka kun ga nan shine sai muka ce ba, bi, bo, bu, be, cha, ci, cho, chu, ce, da, di, do, du, de, fa, fi, fo, fu, fe, ga, gi, go, gu, ge, ha, hi, ho, hu, he, ja, ji, jo, ju, je, ka, ki, ko, ku, ke, la, li, lo, lu, le, ma, mi, mo, mu, me, na, ni, no, nu, ne, pa, pi, po, pu, pe, ra, ri, ro, ru, re, sa, si, so, su, se, ta, ti, to, tu, te, wa, wi, wo, wu, we, ya, yi, yo, yu, ye, za, zi, zo, zu, ze. To waɗannan su ne wato jeri na farko na gaɓoɓin kalma. Yana da kyau ka karanta waɗannan, ka je ka karanta, ka yi forward, ka yi playback har sai ka iya karanta kowanne. Kuma kana ganin su zaka san cewa in ka ga S da A yana nufin sa ne, in ka ga W da U yana nufin wu ne, in ka ga Y da I yana nufin yi ne, idan ka ga Z da U yana nufin zu ne. Wato in ka haura nan sama ko a bacci ka tashi kana ganin L da O kawai ka san lo ne, kana zuwa in ka ga B da O kawai ka san bo ne. So abin da ya kamata kenan ka je ka fara tun daga B din nan har zuwa Z ya zama ka haddace su tsaf. Idan ka iya kuma sai ka zo wannan jeri na biyu kamar fiya, fi, fiyo, fiu, fe, gwa, gwi, go, gu, gwe, gya, gi, gyo, gyu, gye, kwa, kwi, ko, ku, kwe, kya, ki, kyo, kyu, ke, sha, shi, sho, shu, she, tsa, tsi, tso, tsu, tse, ya, i, yo, yu, e. Waɗannan dukansu su ma wato kalmomi ne wanda ake haɗa su, wato haruffa ne ake haɗa su guda biyu uku su ba da wani sauti. Suna da muhimmanci sosai musamman wajen ƙwarewa a karatun Hausa da rubutu na Hausa. Da haka bayan ka iya ka wato fahimce su, ba wai hadda ake bukata ba, a'a ana bukata kana ganin kaza ka san cewa ga abin da kaza yake nufi, ga sautin da yake nufi. Idan ka iya wannan, ka iya su, kan rubuta su, ka iya karanta su da rubuta su, to ina mai tabbatar maka ka yi kashi 90 na iya karatun Hausa. Wato in ka san wannan sai kuma mu zo wannan rubutu ne da aka yi su da ƙananan kalmomi, wancan da manyan baƙaƙe aka yi, wannan da ƙananan baƙaƙe ne dukkansu. Wannan kana so kana buƙatar ka iya rubuta waɗannan ƙananan gaɓoɓin kalmomi da ƙananan baƙaƙe, ka bi su yadda muka yi su ba, bi, bo, bo, be, cha, ci, cho, chu, ce, da, di, do, du, de, fa, fi, fo, fu, fe, ga, gi, go, gu, ge, ha, hi, ho, hu, he, ja, ji, jo, ju, je, ka, ki, ko, ku, ke, la, li, lo, lu, le, ma, mi, mo, mu, me, na, ni, no, nu, nue, pa, pi, po, pu, pe, ra, ri, ro, ru, re, sa, si, so, su, se, ta, ti, to, tu, te, wa, wi, wo, wu, we, ya, yi, yo, yu, ye, za, zi, zo, zu, ze. Duka har wannan ban faɗa muku ba za ku man dariya, amma na san kun iya fiya, fi, fiyo, fiye, gwa, gwi, go, gu, gwe, gya, gi, go, gu, ge,
kwakwi kwakukwe, kyaki kyakuke, shashi shashushe, tsatsi tsotsotse, ya iyo, so ka je ka iya su. Wannan rubutu yadda ake rubuta su ne da ƙananan kalmomi. In ka iya su to ka gama da darasi na farko, ka ma iya karatun Hausa. Wannan shine ƙarshen darasi na farko a wannan koyar da karatu na Hausa. A darasi na gaba kuma za mu koyar da kai yadda za ka ci gaba da karatun Hausa.